wata rana na fito gida na yi shiri zan je makaranta, na ci kwalliya na ɗaura jaka da niyyar zan je makaranta. Ina tafiya na ɗaura space na je ƙofar makaranta, na waiga na hango ummi har ta sace zuciyata. Gani na zo gab da ita amma na kasa zuwa umfulata, a tunani na in naje da garne ta bani lokacinta. Na kasa zuwa amma na koma gefe ina jiranta, yau tunanin ummi ya sani na kasa zuwa makaranta. Zaki tsaya ki gane cewa gaskiya ce ni manufata, ki gane cewa ni bana cikin mayaudaran 'yan mata. Aikin san cewa ko a class ni bana kula 'yan mata, amma yau tunanin ki ummi ya juya akalata. Ke ce wacce nake gani a mafarki ina je na kwanta, in tashi in roki Allah sarki ya saki zamo matata. Sai na alwala in koma gado ni bacci ne manufata, yau tunani da sanki ummi ya kama min zuciyata. Yau gani na zo har kofar gidanku ummi ina tunani, ki fito ki ganni in ganki ko da raina zai bar tunani. Akan ki na jura in faɗa ko da za a yi mini rauni, yau zuciyata ce na baki ummi ban so ki yada ni. Soyayya ta kama ni a cikin zuciya ta jefa ni, gani yau a cikin rijiya ta jefa ni ki zo ciro ni. Yaushe za ki tsaya ki gane cewa da ke ne muke kamanni, yau tunani ya kama zuciya ummi ya tsimani.